A ranar 3 ga watan Agusta ne ake bikin ranar samun 'yancin kai a jamhuriyar Niger, inda al'ummar ƙasar suka samu 'yancin kai daga ƙasar Faransa a shekara ta 1960. Sannan tun daga 1975, Niger ta fara bikin nan na dasa bishiyoyi a faɗin ƙasar baki ɗaya don taimakawa yaƙi da kwararowar hamada. Masana sun ce ba ranar samun cikakken 'yancin kai daga Faransa ba ne. Dalili kuwa ranar 18 ga watan Disamba ne aka kafa jamhuriyar Niger tare da kafa shugabancin jamhuriyar Niger bayan sauye-sauyen tsarin mulkin jamhuriya ta biyar ta Faransa da kuma zaɓuka ranar 4 ga watan Disambar shekara ta 1958 da aka gudanar a faɗin ƙasar bayan mulkin mallaka na Faransa. Al'ummar Niger na ɗaukan wannan ranar a matsayin kafa cibiyoyin siyasa daga 18 ga watan Disambar na 1958 zuwa 3 ga watan Agusta na 1960. Niger ta kasance jamhuriya mai cin gashin kanta a cikin al'ummar Faransa.